a lajnatu da'ima na'am lil buhuthil ilmiya sun yi magana akan ishu da ya shafi genotype ASAS ASSS SSSS a volume na 21. kamar wannan matsala akwai fatawa mai kama da ita ta 450 da kuma 451 da 452. Firstly, shi akan yin auren a ƙa'ida ta musulunci da AS da AS kowanne a cikinsu menene kariya ne. A magana mafi inganci ba a kwadaitar da yin aure tsakaninsu. In za su haƙura ba su yi auren ba, shi ya fi dacewa da shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala, don shari'a ta zo ne saboda muhafaza na rai, muhafaza na dukiya, muhasaba na ainihin lineage, ainihin muhafaza na mutunci, muhafaza na jini. In ASAS ne akwai tsammani na cewa kamar 25% za a samu high risk na samun SS, saboda abu in ka duba kamar mafin ne ASAS, so za a iya samun AAAA, ASSS, AS kuma SS. So in ka duba mafin din a guda hudu akwai tsammanin za a iya samun ɗaya daga cikin hudu ya zama SS. In ya zama SS kuma ya zama sickle cell disease automatically. Wannan magana kuma na sickle cell disease sun yi shi karkashin a the same volume karkashin fatawa ta 434 da 435, cewa a wannan hali tunda akwai tsammanin samun SS, to tun asali auren AS da AS hakura da shi ya fi alheri. Na biyu, auren ya riga ya faru, an yi shi har an samu juna biyu. A cikin juna biyun nan ana tsammanin haihuwa, ko kuma ana tsammanin cewa cikin ya fara kai watanni, tunda ya kai sati nawa aka ce? Sati 10 zuwa 12. Yin test da ake yi na CVS test da ake likitoci sukan yi shi ne don a gane ko disease da ke tare da yaro ɗan ƙarami wanda bai fito a ciki ba ko abin da ya kama da wannan. Abin da malamai suke faɗa ƙarƙashin wannan, yin test don a gane cuta ta halatta tun ba a haifi yaro bai yana ɗan ƙarami. Na biyu, sai matsalar cire cikin. Matsalar cire cikin da bai kai kwana 40 ba, cire shi yana da sauƙi idan akwai dalili na shari'a. In babu dalilin shari'a, babu dalili na matsalar uwa ɗin ko kuma abin da za a haifa, kowane irin cire shi ba a son sa a musulunci. Amma in akwai dalili na barin ɗan zai iya cutar da uwar ko kuma zai iya sa haife shi bai da wani amfani da zai taɓuka, to abin da bai kai 40 days ba yana da matukar sauƙi. Saboda me? Saboda a matakan haihuwa ɗin da creation nasa 40 ne sau nawa? Na'am? Sau uku. Kaga in ka tara sai a samu 120 days. Around 120 days ake hura rai. To daga an hura rai idan ya kai 120 days, a nan kuma ya zama akan hukuncin mutum ake magana. Gabannin ya kai nan, ko da an cire an yi laifi in babu dalili, amma ba a ɗaukan itibarin cewa kai tsaye kashe mutum aka yi. Amma in ya kai 120 rai ya shiga, to ana ɗaukansa a matsayin kisan kai ake ɗaukansa. So kula ga wannan suka ce a matakin farko kowane irin disease da ya zama an samu likita amintacce gogagge a ɓangarensa kuma wanda aka aminta da adalcinsa da amanarsa ya yi bayanin cewa cirewa shi ya fi, suka ce a nan ya halatta a cire. Matukar ya tabbatar cirewa shi ya fi. To a nan an ce ya kai 10 to 12 weeks. To in muka ce 10 weeks times 7 kaga 70 days. In an ce 12 weeks kaga ya zama nawa? Ya zama 84 days. So 84 days bai kai 120 days ba. Har yanzu ana cikin stage ne na ba a hura masa rai ba. A nan suka ce idan ya tabbata cewa likita ya amince ya ba da shawari cewa akan abin da ya sani na ilimi rabuwa da shi ya fi alkhairi, ko dalilin lafiyar uwar ko abin da za a haifa akwai cutarwa mai muni, to anan suka ce a babin larura, saboda ad-darurat tubihul mahadhurat, kamar yadda yake a cikin koda suratul ma'ida aya ta 2, 3, 4 muka dauka, wannan duka ayoyi ne na darura. Qur'ani yana kula da larura matuka da gaske, so min babin darura
yana iya halatta. Amma idan ya kai matakin 120 days kuma ya zama tilas dole a cire, in ba a cire ba yana iya taɓa lafiya na uwa, to anan suka ce in aka cire bayan 120 days kuma akwai kafara akan mahaifin da yasa aka cire. Idan muka duba lajinatu da'ima a wannan volume din karkashin matsala ta 434 a volume na 21 suka ce zai yi kafara shi da yasa aka cire, saboda wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa ay yasaddaqu. In muka duka wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a cikin nisa'i aya ta 92 suka ce dogaro da wannan za a sa yanta baiwa, in ba baiwa za a sa shi azumi na wata 2 a jere. So wannan shine matakin da haka abinda nake ba ku shawari ku samu likita amintacce da ariyansa ne, abinda ya bayar sai ya aiki da shi gwargwado. Wallahu ta'ala a'lam.